yaron nan kullum da shi muke sallah asuba da na shiga masallaci shi nake fara gani a sawun gaba. Ai Sale mutumin kirki ne saboda akwai sadaka ko a danginsa suna faɗa halinsa. Da kuma tunanin me kake tun ɗazu? Tuna ne wani lokaci da muka je gidan karuwai. Sale gwanin caca ne. Sale bai ɗau kawalci komai ba. Amma sai dai an ce idan mutum ya mutu sai dai ka faɗi alkhairinsa. Shi yasa na ja baki na shiru. Me kake cewa? Ko ni da nake aikata irin laifukan nan ka taɓa ji da na mutu ƴan uwana sun zo suna faɗa? Ba na sallah wani ya taɓa faɗawa? Ba na azumi wani ya taɓa faɗawa? Ban ɗauki shaye-shaye komai ba. Ba kalar zunubin da ba na aikatawa. Wa ka taɓa ji ya kawo gulmata? Ba sabon baki. Na fasa ɗin.